TV tana tare da shugaban jarumai na masana'antar Kannywood wanda ake lakabi da Alhassan Kwalli, kuma za mu tattauna ne da shi akan nasarorin da ya samu yayin da ya karɓi wannan kujera har zuwa wannan lokaci. Malam Alhassan Kwalli, wannan fili na kalubalen Kannywood ya ne maka barka da zuwa. So ina ansa yan uwa, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To kamar yadda mai gabatarwa ya yi bayani, kalubale akwai kalubale matuƙa da gaske daga lokacin da Allah ya dora mana nauyi na wannan jagoranci da wannan kungiya. Mun tsinci kanmu a cikin abubuwa masu daɗi da marasa daɗi, wanda kuma dama ita rayuwa haka take. Amma har kullum muna yi wa Allah godiya saboda irin nasarorin da muka samu kawo yanzu. Domin kullum ina faɗa cewa lokacin da muka karɓi jagorancin wannan kungiya, duk wani abu da za a ce gashi na ofis ne, banda fayil kusan babu abin da muka gada. Abin da ya shafi wani kuɗi ko a ce gata tana da ofis ko tana da wani abu wanda za a ce nata ne na kanta da aka samar mata, gaskiya duk babu wannan abubuwa. Kungiya ce kawai da take nasa sunanta kuma take yawo a titi. Amma da nan kungiya za a iya a ofis din wani ko a bakin kantin wani a yi magana kungiya a wuce. To haka muka karɓi wannan kungiya. Wani farko da muka fara yi da ni da ragowar shugabanni, sai muka yi tunanin ta yaya za mu fara yin abubuwan da za mu jawo hankalin su yayan wannan kungiya. Shine abu na farko, baya ga kowace kungiya ta kan buga wa yayanta ID card, sai na fito da wani abu da nake bayarwa mai suna certificate, wato shaidar cewar kai dan wannan kungiyar. Tunda shi certificate za ka kafe shi ne a gida ko a ofis, shi kuma ID card abu ne wanda za ka rika yawo da shi. So da kan ma a waje an ganka da wannan abun, an san dan kungiya ne, hakan an zo ofis ɗinka ko gidanka a falo aka ga wannan certificate, an san cewa kai dan wannan masana'anta ne. Haka muka fito da wannan abun, kusan muka bugawa akalla mutum kusan 100 da wani abu kyauta, domin mu nuna wa 'ya'yan wannan kungiya cewa gyara ne kamu kuma da abubuwan da za a zama da ci gaba. Muka samu waje muka kama, a lokacin muka samu muka je muka kama trial bayan mun kaddamar da wannan abu. Sannan ko a zuwa na farko shugabanci da taɓa yi na farko, na taɓa yin wani irin taro. Shi ma wannan na yi irin wannan taron a Ni'ima Hotel, wanda na kirawo wasu daga cikin masu ruwa da tsaki da 'ya'yan wannan kungiya, wanda muka gaya musu muhimmancin ita kanta wannan kungiya da ita kanta sana'ar da kuma abin da ya kamata a ce mun kasance. To wannan taro kusan ya gamsar da yawan 'ya'yan kungiya, sun ji daɗin wannan taro, domin ya zama kamar wata rana ce ta bita. Dan akwai babban jarumin ma da a lokacin take cewa ita a ita ta shigo masana'antar nan ma sai take ji kamar yau ta shigo masana'antar nan. Babban ce ta yi suna, domin a matan industry yanzu na Kannywood din za a sa ta, in ba sa ta ɗaya ba za a sa ta biyu ko ta uku, amma ta faɗi wannan kalmar saboda jin daɗin abin da aka yi. Kaga duk wannan nasarori ne. Kuma a gurguje mun yi ƙoƙarin wajen samun fahimtar ƙungiya da 'ya'yan ƙungiya da gwamnati. Mun yi ƙoƙari wajen samun fahimta da jami'an tsaro, domin ko kwanakin baya can shi kansa sabon kwamishinan 'yan sanda da kawo mai girma Alhaji Abu Sani Amadu, mun je mun kai masa ziyara, wannan muka kai masa kwafi din na wato samfur na ID card din, kuma ba shi certificate na girmamawa, da kuma neman yadda za mu samu haɗin kai da hukumarsa, ta yadda idan an samu matsaloli ana kai 'ya'yanmu gaban abokan aikinsa, wato ma'ana wajen 'yan sanda. Muka yi wani yarjejeniya cewa kafin a kai mutum, in ɗan ƙungiyarmu ne, kafin a kai shi wajen 'yan sanda, in dai laifin ba wanda ya fi ƙarfin mu ne ba, idan laifi ne namu na cikin gida, to sai abin ya fara zuwa gaban mu. Idan ya fi ƙarfin mu ne, to mu da kanmu za mu tura hukuma cewa wannan abin ya fi ƙarfin mu, su shiga dan ayi magani. To mun samu wannan kyakkyawar fahimtar, kuma da yawa yanzu amma daina kama mutanen mu ko dan uwan mai kai ƙara wajen wani dan sanda a cikin kuma wani dan uwan, duk an daina wannan abu. Kaga nasara ce. Sannan mun samu kyakkyawan haɗin kai, domin haɗin kan da muka samu gaskiya ko a ɗan kwana biyun nan da ya wuce, dan wani ibtila'i da ya faɗo wata 'yan uwanmu cikin 'yan fim, kusan wanda duk ya amince da tsarin, to ko a social media ko a kafafen yaɗa labarai, duk wani waje dai
mutum ya ja bakinsa ya shiru, kowa aka tambaya sai ce muna da shugabanci a tambayi shugabanci, wanda a wani lokacin murya ta a matsayin na shugaba ta fita kowa tasiri akan maganar ta taso mana. Yan kwanakin nan kuma mun taɓa samun fahimtar juna da gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin hukumar tace fina-finai, wanda aka zo aka tantance daukacin wanda suke sana'a a wannan masana'anta ta Kano, wanda mu da bangaren mu na jarumai bayan da za a yi mutum ya shigo jihar Kano, ban ce wata jiha ba, a dai jihar Kano ba wanda zai shigo ya ce zai yi fim da sunan jarumi ko jaruma, dole sai mu ya zo wajen mu ya yi rijista da kungiyar mu, sannan kuma gwamnatin jihar Kano ta ba shi lasin, wato hukumar tace fina-finai ta ba shi lasin. Ma'anar amfani irin wannan abubuwan muna son mu san adadin mu, sannan muna son mu san da me mutum ya shigo, sannan idan mutum ya shigo ya san wani irin tsari ya kamata ya tafi da shi, haka kuma idan mutum zai fita mu san ta wace kofa zai fita. To da duk babu irin wannan abubuwa, kuma alhamdulillah yanzu kowane irin kauye nake ciki a jihar Kano, jarumi ko jaruma za ga ana ta buge-bugen waya, ana kokarin ma a biyu har wajen don aje a gabatar da kai, ɗauki takarda a sa mutum hannu, ba shi dama gwamnatin jihar Kano ta kuma ta ci fina-finai ta ba shi lasin. So wannan abubuwa ne wanda yake na ci gaba matuƙa da gaske, kuma ƙungiyar nan a yanzu mun samu mata ofis nata na kanta, wanda a nan ake gabatar da dukkanin abin da ya shafi wannan masana'anta. Sannan ƙungiya ce wacce kusan a yanzu dai a ƙungiyoyin da muke da su a masana'antar Kano ba na jin akwai ƙungiyar da take motsi kamar ta jarumai, domin ta cike da abin da koda wani abu ya same shi dan tallafin da za a yi masa za a iya yi, wani abu ya taso wanda bai za karya ba, kungiya tana iya amfani da kudin ta yi. Ko kwanan nan kungiyar ta samu haɗin kan gidan rediyo na Garanti, wanda muka yi wani taro na mata ne, iya mata kawai muka yi wannan taron, wanda aka kwana 3 ana yi, aka fahimta aka faɗakar da su yadda za a rika zaman lafiya domin a rage mace-macen aure da faɗace-faɗace tsakanin ma'aurata, kuma wanda wannan abun mun samu nasara. Iya kwana 3 nan ina jin mun haɗa mace Allah ta kai kamar mace 3,000 da wajen 500 da wani abu, kaga ba karamin nasara bane ba, kuma an ji daɗin mun ji daɗin wannan abu, su wanda aka yi ta sun ji daɗin wannan abu. So akwai abubuwa da yawa na ci gaba wanda muka ɗauko. Uwa uba duk wannan zancen da nake yi tun kafin zo, duk irin daɗewar da ƙungiyar nan ta yi ba ta da rijista ta ƙasa, kawai da ka ake tafiya, amma kawai yanzu tumula sun ɗin ya zo hannu, ƙungiya ta samu registration, wanda dalilin samun wannan lasin na tabbatar ƙungiya mai cin gashin kanta ya jawo mun samu damar zama da wasu bankuna wanda za su shigo su ga irin taimaka mana da za su yi a ƙungiyance. Mun samu damar da irin ƙungiyoyi da suke shigowa na turawa da na larabawa, irin na NGOs nan da suke taimakawa ƙungiyoyi na marayu, marasa ƙarfi da sauran abubuwa. Mun samu fahimtar juna, wanda tuni shirya ya nisa wajen ganin yadda za mu haɗu mu da su domin mu taimaki juna mu kuma taimaki al'umma. So kamar dai da ke faɗa, abubuwan suna da yawa, amma dai kawo yanzu Allah su yarda muna nan har ma mun yi kwamitin zaɓe, wanda kuma insha Allah za a gudanar da zaɓe. Idan da rabon mu sake komowa mutane sun ga abin da muka yi, za mu dawo mu ci gaba da ɗora. Idan kuma Allah bai kaddara mu za mu koma ba, to na yi imanin duk wanda ya zo tsarin da muka ɗauko, idan har ba a saki layin ba, to za a samu ci gaba a wannan masana'anta. Alhamdulillah, chairman na artist wanda kowa ya san shi fitaccen jarumi ne, yana ɗaya daga cikin manya-manyan jarumai a masana'antar Kano, ya faɗi irin nasarorin da ya samu yayin da ya gabatar da mulkinsa, kuma yana fatan cewa mutane za su sake dubawa su duba cancanta, domin ayyukan da ya ɗauko na alkhairi a samu wanda aka kammala a ci gaba da bin su, wanda kuma ba a kammala ba a samu a kammala. To ciyaman, wanda kuma ƙalubale kuka ɗan samu nan, ka faɗi nasarorin da aka samu a tsawon zaman ka, wacce matsala ka samu wadda kake kallonta a matsayin cewa ka magance ta, kuma matsala ce wadda za ka gaya duniya irin nasarar da ka samu wajen magance wannan matsala? To matsala lokacin da aka ce ka samu nasara, to fa akwai kuma kadamin da za a ce baka samu nasara ba. To rashin wato kalubalen da muka rika samu, akwai wanda za su iya faɗuwa, akwai wanda ba za su faɗu ba. A cikin kalubalen da muka rika samu, ko wance matsalolin da suka rika tasowa wannan masana'anta tamu, domin mutane da yawan wasu daga cikinmu ba sa gane cewar
idan ni yanzu Alasan Kwalle ba a matsayin shugaba ba, a ɗauka a matsayin na jarumi kawai zan je zan yi aikata wani abu wanda za ya Allah wadarai da ni, to ba ni kaɗai na jawa kaina ba, kusan duk ɗan uwana na jawa, ko ina wani ma bai ma san na je na yi ba, wataƙila ma wani ma a masana'antar ba ma shiri da shi, amma za ka ga an sa shi a gaba ana cewa ba kwa kyautawa, yanzu kaza kuke shi wanda bai ma sani ba misali. To rashin fahimtar irin wannan abin da wasu daga cikin mu ba sa yi, shi yasa suke zuwa su je su yi abin da zai zo ya zama mana fitina. Ina shugaba ban daɗe ba a lokacin da ina da ko wata 3 ban ba, akwai abin da ya taso wanda garin kashe wannan al'amarin sai da nemi a zubar da hawaye, saboda idan da wannan abun mun bari ya fita, to magana ta gaskiya ba za mu sani da za mu tokare abu ba. Kuma abin da zai baka haushi ba 'ya'yan kungiyar mu bane suka yi wannan abu, amma an yi amfani da su wajen saka su a cikin abin. To so da haka ba wani mutumin gari da in labarin ya fita zai dauka cewa ai yaudar su aka yi aka sa su a cikin wannan abu, kawai cewa ma za a yi su suka jawo yancan din. To haka muka shiga muka fita muka raba irin wannan abu, wani ma ya saka tasowa muka rabe, duk ana samun irin wannan abubuwa. Amma ni babban abin da ya bani haushi da ban mamaki shine saboda su irin wancan matsaloli dama an kana shugaba dole ka kasance ka rungumi wannan abu, inda dama aikin da ka zo kenan kai wa mutane, kuma kullum akan wannan muke ba kuma za mu gaza ba. Amma abin da ke bani mamaki kamar yanzu kafin zo wannan hirar ina tabbatar maka da cewa na bar gidana tun kusan karfe 7 nake yawace akan abin da ya shafi wannan masana'antar da 'ya'yan kungiyar nan, amma ina mai tabbatar maka za a ga wani gaba ɗaya baya ganin wannan kokarin naka. To idan a kan rashin sani mutum ya maka wannan tunanin sai kai mai uzuri, amma akwai mutumin da za ka ga gashi abun fa da ake ya san gaskiya ce, amma saboda shi babu shi aka yi abin ko kuma babu shawararsa aka yi abin, kawai sai kushe abin ya kwantamin din abin iri-iri. To irin wannan abin ne a masana'antar nan muna da irin mutanen da suke irin wannan abubuwan, wanda su ne suka bani mamaki, suka bani takaici akan irin wannan abubuwan. Da ana maimakon a ƙara ma ƙwarin gwiwa a duk abin da kake sai a rika karya maka gwiwa. To amma kamar yadda na gaya maka in kana tafiya baka samun irin wannan abubuwan, kamar ni abin da yasa na iya haɗe irin wannan abubuwan saboda dabibi nake ci, bayan harkar fim ina harkar siyasa, so kuma ni a 'yan siyasar ni ina ganin cewa dan adawa ta ba makina bane ba, idan dan adawa ta ya gaya min abu to yana tunasar da ni ne dan in gyara, so da kashe yasa nake nasara a kansu, kuma haka za su yi su mani. Alhamdulillah, ciyaman na kungiyar masu shirya fina-finai kuma ce ciyaman na kungiyar jarumai na masana'antar Kannywood, to wani kira za ka yi daga gwamnati, saboda kowa dai ya san cewa akwai a baya gwamnati za ta yi san cewa za ta yi muku wani bugu wanda ake masa lakabi da Film Village, amma sakamakon rashin fahimta da malamai ba su san menene fim ba, suka shiga kafafen sada zumunta da gidajen rediyo da talabishin da abun baransu na wa'azi suka kalubalanci wannan abun. Yanzu wannan kira za ka yi da gwamnati, kuma wani taimako kuke nema a gwamnatance wanda kuke ganin cewa an gwamnati ya muku wannan taimakon, wannan masana'anta tunda matasa ne suka samar da ita domin su nema kansu aikin yi, to wanda kira za ka da gwamnati don ta taimaka wa yannan matasa da suka nema kansu wannan sana'a? Gishirin magana bi kai bari mu gaya maka ɗaya bayan ɗaya. Maganar Film Village da kai da malamai suka yi kaza ai ba wani abu ne ba, hasada ce, bakin ciki ne kawai. Bakin ciki ne yasa suka rika wannan surutun a wannan lokacin, saboda idan da kafin ai abin da aka ware a lokacin za a gina wannan waje 2.7 ne nake jin miliyan 2,000 da miliyan 700. To ka ɗauka wannan miliyan 700 ɗin ta kai, inda an ɗauke ta kafin ma a faɗa za a yi abu, wa'annan malaman da suka fito wannan ya ce wannan an ɗauki daga mai miliyan 50 sai miliyan 10 an ɗauka a rarraba musu, ba wani malami da za ka ji a fito ya magana, sai ma dai su gyara abu. So da haka shi yasa al'ummar mu muke cikin matsala, muke cikin la haula wala quwwata, saboda malaman da su za su zauna su waye, su zama malamai na zamani, ma'ana su kalli abin da duniya take ciki a yanzu, su yi karatu a kansa, kwatanta shi da addini, a ga wannan abin a karɓa ne
in abin a karba ne kuma yana da illa to ya za a karbe shi a gyara shi yadda zai daidai da al'umma da addinin a karbe shi. Idan kuma abin da za a kora ne, ita kanta korar akwai sigar da ya kamata a ce malamanmu suna ɗauka wajen kora abu, amma ga malami ya zo ya zauna yana maka bayani akan abin da bai da ilimi a kansa. Ai daga baya ai wasu malaman an kira su da mun je mun zauna gaban wani babba mu a nan jihar Kano wanda ya tambaye su sai gashi ba abin da suka sani akan harkar film village, har ake cewa ɗayan to kai kake cewa ka ma tura amma bincike an yi kaza ya ce wallahi tallahi shi bai tura ba, kawai daɗin hawa mun bari ne ya sa shi wannan magana. To al'umma suna hannun irin wannan malaman tsakani da Allah, ta yaya za mu ji daɗi? So haka dole malamanmu yanda za su ba sa jin tsoro su gaya mana gaskiya, to mu ma ya kamata kar mu ji tsoron su mu gaya musu gaskiya, da mu da su mu junan mu adalci, mu dau abin da yake ya dace. Kira kuma da zan yi akan gwamnati, ni ba zan ƙara kira akan gwamnati wata ce muke ba, sai dai in kira akan yan uwana yan fim, idan da Allah ya sa su ma za su hankalta su gane, idan har 'yan siyasar nan na wannan zamani da suke kan gwamnati za su ga cewar mu muna da amfani, su jawo mu su yi amfani da mu wajen komawa kujerunsu, to wai mu me yasa mu ba za mu fito da namu 'yan takarkarin ba? Saboda haka kan wani gwamna ko wani shugaban kasa ma ya ƙara cewa zai taimake mu, su je su rike taimakon, saboda abin da yake faruwa mun je kafa da kafa, mun je mun yi baki da baki, mun yi rubutu, amma har yanzu an kiya sai a taimake mu, kullun sai waka ana jira sai tenuwa ta zo karshe a sake tattaro kanmu a ce mana waye mu zo mu yi tallar ƙarya ko kuma gaskiya ce mu sake wanke ta mu ce mun bata ta. To ni ba na fatan yan uwana yan fim nan gaba mu sake zuwa mu je mu bata kanmu wannan lokacin. Fatan da nake a yanzu wannan rijin din za a yi 2023, ina fatan musamman wasu jihohinmu, musamman ma ita kanta kasar, muna fatan wallahi idan da nasara da riba da rabo mu karbe wasu abubuwan, in ya so mu in mun karba a ga yadda zamu yi, in kuma sun ga cewar tunda basu makara ba, sun ga cewar lokaci yayin da za su fito, mu dai ƴaƴansu ne, da yawan mu ƴaƴansu ne, wasu kannansu ne, idan za su fito su taimake mu su fito su taimake mu, kuma ba mu kaɗai muke buƙatar taimakon nan ba. Har yanzu muna da matsala harkar tsaro, muna da matsala harkar ilimi, abubuwa ga sunan da yawa a ƙasar nan sun tabarbare, wanda ya kamata a ce an kalli wannan abubuwan. Saboda haka ni ba wai ni ka kira ni ma ka ce ka bani jarin naira miliyan 10 ba, ni ba wannan ne a gabana ba. Abin da yake a gabana, idan ka bani naira miliyan 10 na cancanta ka bani, zan ji daɗi, kuma zan ga yadda zan rike kaina, a rike dangina, in kuma rike abokan arziki. Amma abin da ƙasar take ciki ya kamata mu gaya wa shugabannin mu gaskiya. An yi yawo da mu, an ɗauki alƙawarka ba fa a cika ba, to ya kamata a cika su. Wannan shine ni jan hankalin da zan yi da ƴan uwan da kuma su kansu 'yan siyasa. Lokaci bai kure ba, in za su gyara, in ba su gyarawa mu fito mu tsaye da 'yan takarkarin mu. Alhamdulillah, sanin kowa ne da ya san cewa kungiyar masu shirya fina-finai ko kuma in ce 'yan masana'antar Kannywood suna ba da gudunmawa ta musamman wajen haɓakuwar harkar siyasa, wajen tallata tun daga kan kansila har zuwa shugaban kasa sun ba da gudunmawa. Ko za a iya cewa wannan ko da mutum ya tunani ya duba zai ga cewa gwamnatin da muke ciki a halin yanzu yan fi suna ɗaya daga cikin wanda suka ba da gudunmawa wajen samar da ita. To wannan da ya zama kalubale ga shugabanni, wanda ya kamata a ce sun yi yunkurin taimakawa wayannan matasa wanda suka sama wa kansu wannan sana'a domin su hana kansu zaman banza. Sana'ar fim ba gwamnati ta samar da ita ba, matasa ne suka samar da ita domin su riƙe kansu, bayan kuma wannan haƙƙi ne na gwamnati ta sama matasa aikin yi, amma suka ajiye wannan abu suka nemo sana'a. don haka wannan kira ne da gwamnati akan cewa lalle su taimaka wa wayannan matasa da suka nema kansu sana'a. Malam Alhassan Kwalli, da fatan wani lokaci mun sake gaitar ka za ka samu amsa gaitar mu. In Allah su da ko da ku ina kan gwamnan jihar Kano ne, zan samu lokacin da zan yi fim, zan samu lokacin da in kawo zan yi da kai. To shikenan, mun gode. To na gode. Ina kuma wannan gidan talabijin fatan alheri. Shikenan, muna godiya. Assalamu alaikum.